Ɗan wasa Kylian Mbappe shine gwarzon ɗan wasan La Liga na watan Januwari. A cikin wayannan 'yan wasan da kuke gani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har da kocinsu, duk wanda ya ɗau katin gargaɗi wato yellow card a wasansu da Manchester City ba zai buga wasan gaba da Manchester City ba. John Duran ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ɗan wasa Isaac na Newcastle ya sake lashe gwarzon ɗan wasan Januwari a gasar Premier League inda ya lashe su uku a jere, ya lashe Nuwamba, ya lashe Disamba sannan ya lashe a Januwari. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana so ta ɗau ɗan wasa Nico Gonzalez wanda in dai ta yi ya zo mai kyau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto za ta iya sallamarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta yi watsi da tayin Al-Nassr na ta ɗau ɗan wasa Mitoma a kuɗi kimanin euro miliyan 95 ko kuma mu ce euro miliyan 100 ma. Ɗan wasa Florian Wirtz shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa ɗaukan man of the match a gasar Champions League da aka buga a group stage wasanni 8 kenan, inda ya ɗauka sau 5, Rafael Leo 3, Gyökeres 3, Rafinha 3, sai kuma Antoine Griezmann sau 3. Wannan shine team of the week na gasar kofin zakaru na nahiyar Turai kamar yacce kuke gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana so ta ɗau ɗan wasa Marcos Asensio. Niko Kovac ya zama shine sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund bayan koran Nuri Sahin da suka yi. Wannan abu ya dawo a jere kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 'yan wasan ta ƙwaya 3 a jere sun ɗauki Player of the Month kamar yadda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka yi a farkon season. A watan August, September da October ɗan wasa Rafinha, Lamine Yamal da Lewandowski. Sannan a watan Nuwamba, Disamba da kuma Januwari ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Wani fa abin zai iya bashi mamaki ya ce wai iya Barcelona da Real Madrid ne suke buga ƙwallo a league ɗin nan da za a ci 'yan wasansu ne a wata 6 suka yi Player of the Month. Abin da ya kamata shine wannan league ɗin ya dawo competitive league. Kamar yadda kuke ganin Isaac ya lashe har su 3 a Premier League. Akwai 'yan wasan Man City, akwai na Liverpool, akwai na Chelsea, akwai na Arsenal, amma ya lashe su 3 a jere. Wannan ɗan wasa da kuke gani yana cikin best players a Premier League. Za ma iya kiran shi yana cikin best players a duniyar ƙwallo. Dalilin da yasa ba za a kira shi hakan ba domin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ba ta buga Champions League. Na faɗa muku duk wanda baya buga Champions League ɗinnan da wuya ni dai shigo list ɗina na best players, amma wannan ɗan wasa abin da yake ba ƙaramin abu ba. Kamar yadda muka sani a wasannin playoff da za a buga babu wasan da aka sa wa ido kamar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sai dai akwai 'yan wasan da har da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin idan suka ɗau yellow card a wasan nan ba za su buga second leg ba. Akwai Tchouaméni, Rudiger, ɗan wasa Modric, akwai shi kanshi mai horaswas Carlo Ancelotti da kuma Bobby Charlton wato Endrick, Camavinga da kuma ɗan wasa Bellingham. Magana ta gaskiya 'yan wasan da ya kamata a yi maintaining su ne ɗan wasa Bellingham da ɗan wasa Rudiger. Kada a sake a ce a cikin 'yan wasan nan wani ya ɗauki kati domin zai zama wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid abu mai wahala. Ɗan wasa Rudiger kaf bayan Madrid babu kaman shi. Ɗan wasa Bellingham kaf tsakiyar Madrid babu kaman shi. Hasali ma shine ƙashin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Sannan akwai shi kanshi mai horaswas wanda mun san yawanci rawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take takawa da sa hannunsa. Su ma sauran 'yan wasan suna da amfani sosai da sosai irin su Tchouaméni, su Modric da sauransu. Amma dai wannan shine bata. Magana ta gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa fa ta yi abu mai kyau domin ta sai da ɗan wasa John Duran. Ba wai ɗan wasa ne mara kyau ba, a'a sai dai kuɗin da ta sai da wannan ɗan wasa da su za ta yi amfani ta ce fano 'yan wasan da take so. Yanzu tana son ɗan wasa Joao Felix, sannan tana son ɗan wasa Marcos Asensio, wanda wayannan 'yan wasa ne da za su iya bata gudunmawa sosai da sosai. A yanzu tana cikin 'yan 8 ɗin farko na gasar kofin zakaru na nahiyar Turai. Ya kamata a ce squad ɗinta ya ƙara ƙarfi sosai da sosai. Kuma Joao Felix ya san Champions League, shi ma Asensio ya san gasar Champions League. Sai da ɗaya ɓangaren wasu suna mamaki wai ya za a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta ise da ɗan wasa Mitoma akan kuɗi euro miliyan 95. In fa ta sai da shi da wannan kuɗi za ta iya siyan 'yan wasa 2 ko kuma 'yan wasa ƙwaya 3. Amma ku me kuke gani, ta yin ne bai yi ba ko dai yaya? Batun kuwa ɗan wasa Nico Gonzalez batu ne wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City
ya kamata ta dage a kai, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafar a yanzu tana son ɗan wasa wanda zai maye gurbin ɗan wasa Rodri kafin ya dawo daga injuri, kuma ina ga shi ma wannan ɗan wasa zai so ya yi aiki da Pep Guardiola. Sai dai fa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta sai wannan ɗan wasa, ba iya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ita Manchester City ne za su yi farin ciki ba, domin magoya bayan Barcelona da ita kanta Barcelona za ma su fi ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto farin ciki, domin idan aka sai da wannan ɗan wasa kaso 40 na kuɗin da aka sai da shi zai je aljihun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, kuma mun san Barcelona tana buƙatar kuɗi. Wannan ɗan wasa zai taka rawar gani musamman wasannin da suke fuskanto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wasannin da suke fuskanto ta idan aka cire playoff ma manyan wasanni ne a nan gaba sosai da sosai. Masu tambaya akan ɗan wasa Marcus Rashford, yanzu fa totally ma za a ce ɗan wasa Marcus Rashford a watan January dai ba zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, domin financial fair play. Dole sai ɗan wasa mai babban albashi irin su ɗan wasa Ansu Fati da sauransu sun bar ƙungiyar ƙwallon ƙafar, kuma waɗannan 'yan wasa a yanzu ma ba ɗan wasan da yake so ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Zaka ji ana maganar su ɗan wasa Jude Bellingham da su ɗan wasa Pedri, amma ba za ka ji ana maganar ɗan wasa Florian Wirtz ba. Dalili a nan shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun fi kowa magoya baya a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma yawanci kowa nasa ya sani. Amma wannan ɗan wasan da kuke gani ba kawai maganar midfield nake ba, in dai beta player ne overall yana cikin conversation ɗin da za a yi magana ɗan wasa Pedri, ɗan wasa Jude Bellingham, ɗan wasa Musiala shi ma yana cikin wannan muhawarar da za a yi. Har ma da ɗan wasa Cole Palmer ban cire shi ba. Ku duba ba ku gani a wasanni 8 da aka buga, wayanda suka fi kowa samun man of the match 'yan wasan nan 3 suka samu, shi da ya tashi 5 ya samu, fin rabin wasan da ya buga. What a player! Mun ga wannan ɗan wasa a country level kuma a club level, shine best player a Bundesliga wancan season din, kuma shine best player a kungiyar kwallon kafansa ta Bayer Leverkusen. To wannan shine team of the week na satin da ya gabata a gasar Champions League. Kamar yadda fa na faɗa muku, ba wanda zai ce ya kalli wasannin nan kwaya 18 kuma duka hankalinsa yana kai. Wannan abu ne da ba zai yiwu ba, dole mu ɗau stat kawai, da stat ɗin nan according to wannan stat ɗin za mu gani wayannan 'yan wasa sun cancanta ko kuma ba su cancanta ba. Ɗan wasan da suka fi jan hankalin mutane su ne yawanci 'yan wasan uku saman nan. Ɗan wasa Dembele da ya hat-trick, Lautaro Martinez da ya hat-trick, Rodgers da ya hat-trick, sai kuma ɗan wasa Antoine Griezmann da ya ci ƙwallo 2. Amma kada mu manta da ɗan wasa Kovacic da irin ƙoƙarin da ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafansa, da shi ma kanshi ɗan wasa Araujo da irin ƙoƙarin da ya yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Akwai wasannin da na faɗa muku ni ma kaina ban samu na kalle su ba, ko ban ga stat da yace kamata ba. Akwai sauran 'yan wasa irin su Bakar, su Otamendi, su Malic da kuma Courtois, wanda shi ma ya yi ƙoƙari sosai da sosai, kuma ina ganin ya cancanta ya zauna a wajen nan, domin wasan Brace ya yi sabin masu kyau yace kamata. Batu na ƙarshe shine dafa ba ɗan wasa Duran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr za ta ɗauka ba, ɗan wasan Najeriya Boniface za ta ɗauka, amma dai deal ɗin bai yi ba. Kuma shi kanshi ɗan wasa Boniface ɗin Ronaldo fan ne, yana so ya ƙwallo da Ronaldo, kuma yana so ya ɗau albashin nan mai tsoka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr. A ganin ku menene ya hana wannan deal ɗin faruwa? Maɗa comment section. Allah ya sa mu dace.